ba za mu yi fita cikin kuncin da muke ciki ba. Ai yanzu kuncin rayuwan ba wai babu kudin bane, akwai albarkan Allah ya ɗebe. In ko ba mu tuba zuwa ga Allah ba, Allah ba zai da shi ba. Babu al'umma da ta saba Allah wallahi ta ji dadi a duniya, babu ita. Babu al'umma da ta saba Allah, Allah bai jarrabe ta ba. Mutanen annabi Lutu luwadi kadai suka yi, luwadi suka yi. Wa lutan iz qala li qaumihi ata'duna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Wallahi akan luwadi Allah ya dirkake su. Ba alwadi a yanzu mutanen annabi Shu'aibu tauye mudu kawai suka yi, awu suke suka tauye, akan wannan Allah ya halakar da su. Ba a tauye mudu a yanzu. Mutanen annabi Saleh dabba suka kashe akan taguwa, Allah ya halakar da su. A yau ana kashe innocent mutane kuma Allah ba zai tarbe mu ba. Duk laifin da aka yi wa Allah ɗaya ke halakar da al'umma. Yau duk laifin mun hana muna yin su. Babu laifin da aka yi wa Allah da yanzu babu yin sa a tarihin duniya, kuma Allah ba zai tarbe mu ba. Har muna da ta akwai dan adam da zai cire mu ba mu koma zuwa ga Allah ba. Ba za mu duba abin da muke mu gyara ba. Wani dan adam zai iya cire mu a cikin abin da Allah ya samu. Muna luwaɗi, an halakar da al'umma akan luwaɗi. Ana zina, Allah ya halakar da wasu akan zina. Akan taguwa dabba aka kashe, aka zalunce ta. Akan da Allah ya halakar da mutanen annabi Saleh. Mutane nawa ne basu ji ba basu gani ba aka halakar da su. Allah ba zai jarabe mu ba. Mutanen annabi Shu'aibu mudu suka tauye, Allah ya halakar da su. Wani mudu ne ba a tauyewa? Duk laifin da aka yi wa Allah mun hada total muna yi, har muna yin laifin da a tarihin duniya Qur'ani bai ce mana wata al'umma ta taɓa yi wa Allah ba. A cikin yanzu a tarihin duniya ba a taɓa ba mu labarin al'ummar da ke yanke ɓangaren jikin mutane ana sihiri ba. Ana sihiri ana tsafi yanzu ba ma yi. Allah bai ba mu labarin wata al'umma a duniya da namiji ke auren namiji ba. Sai dai a ce sun yi luwaɗi, yanzu ana yi. Aure ake ɗaurawa, har a Najeriya an yi aura. Allah bai ba mu labarin mace ta auri mace ba. A yanzu ba a gay marriage ne? Ba ma jin masu gay marriage za su zo House of Reps da Senate sai an ba su dama sun ci gaba da yi. Qur'ani bai gaya ba don ta al'umma ta yi wannan laifin ba. Duk sun Allah ya halakar da su. Me yasa muke zaton cewa in ba mu koma zuwa ga Allah ba za mu samu mafita? Wallahi ba za mu iya samun mafita ga kuncin rayuwa ba sai mun tuba zuwa ga Allah, saboda Allah cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja situation din mutane, wallahi sai sun canja da kansu. Idan muka canja Allah bai canja, in ba mu canja ba Allah ba zai canja ba. Kuma Qur'ani ya gaya mana mutanen Fir'auna ai Musa suka karyata, akan wannan Allah ya halaka su. Wa laqad akhadna ala fir'auna bisinin wa naqsim min ath-thamarat. Allah ya ce muka dora musu fari da tauyewan ƴaƴan itatuwa saboda me? Saboda sun ki bin Musa alaihi salam. Mutanen Saba kawai sun kafirce wa ni'imar Allah ne, Allah ya dauke dukkan albarka. Suna cikin jin daɗi su ko abinci ba sa saya, kowa ya fi karfin abin da zai ci a rayuwa, kowa na cikin ni'ima. Amma da suka sabon Allah duk albarkan Allah ya ɗebe, ya ɗauke musu lambunan da suke da shi, lambun apple, ya ɗauke lambun lemo, ya ɗauke lambun ayaba, duk kayan ni'ima Allah ya ba su magariya ƴar ƙarama. Allah ya nuna musu kawai ba abun da ya ba su ya lambun kaya. Laqad kana li sab'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal, yace kulu min rizqi rabbikum washkuru la baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah yace fa a'radu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn rawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, yace zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Duk ni'imar Allah ya musu, Allah yake da suka kafirce sai muka cire ni'imar da suke ciki, muka sa su a cikin kuncin rayuwa. Saboda me? Saboda sun juya wa Allah baya. Idan za mu bi dokar Allah ba abin da Allah ba zai mana ba. Amma ba zai yi mu a cikin al'umma ana luwaɗi, ana zina, ana yanka innocent mutane, ana cin amanar mutane, ana sihiri, ana tsafi, kuma a cikin wannan al'umma mu ɗauka wai Allah subhanahu wataala dole ba mu abin da muke so. Maimakon mu tuba mu koma zuwa ga Allah mu gyara, sai muka tsaya muna tunanin wai sai ƴan uwanmu ƴan adam sun gyara mana. Dan adam baya iya tunkuɗe wa kansa cuta, ba dai tunkuɗe maka. Dan adam kowa ta kansa yake ji. Waɗannan al'amura da muke ciki suna buƙatar mu yi wa kanmu wa'azi ne, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yake cewa ala innahum humul mufsiduna, lalle su din nan masu barna ne. Ala wannan harafi ne malamai sukan kira shi da tanbih wa tawkid, karfafawa Allah yayi a gaya musu su munafikai humul mufsiduna, ala tawkidi ne. Bayan nan yace innahum, inna ma tawkidi ne,
hum din ya ƙara maimaita hum, wannan kuma asalin damirul fasl ne, aka maimaita hum sau biyu, ala innahum humul mufsiduna, taukidi uku Allah yayi. Lalle babu kokonto su din nan munafikai masu barna ne, ba masu gyara bane. Allah ya ce a gaya musu, walakin la yashuruna, sai dai ba su sani ba. Wanda yake gaya mana ba duk abin da mutum ya faɗa da bakinsa yake zama gaskiya ba, tunda sun yi